Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ya al'amura kuma da komai. To game da wadda registration na wannan app ɗin yake ɗan basu matsala, to ga yadda mutum zai yi. Da farko sai ya taɓa register. Idan ka taɓa register, to mutane da yawa sun kasa gane ta yaya ake yinsa da email. Ga shi nan email registration sai ka taɓa. In ka taɓa sau ɗaya shi kenan yayi, sai ka saka email naka. Misali ni bari in sa nawa. Email ɗin kada idan ya kawo maka haka ka taɓa ka rubuta shi complete. Complete za ka rubuta shi. Idan ka rubuta shi complete zai yi. Amma idan ya kawo maka ɗin ka danna ya ƙarasar ɗin baya yi. Yawwa kun ga na rubuta ba? Yawwa sai ka danna continue. Ya ce please select country. Sai mu zo mu zaɓi Nigeria. Yawwa ga Nigeria nan. Sai ka taɓa continue. Yawwa promote code wannan jiya na ɗan tura shi. Sai ka danna ka sa. Sai ka taɓa next step. Organization code ba ruwanka da shi. Ga verification code sai ka danna. In ka danna su ɗaya zai kawo maka irin wannan. Amma fa idan wajen da za ka sa email naka idan ka bari ɗin ka danna yayi complete ɗin ba zai yi ba, sai ka zo ka ja shi haka. Ok ban yi daidai ba. Za ka ɗora shi akan wannan daidai. Yawwa yayi. To internet server error. Sai mu ƙara dannawa. Yawwa to sai mu shiga email namu, za a turo mana code. Yawwa kun ga an tura ba? Yawwa sai muyi copy mu zo mu sa. Sai mu zo mu sa. To nan wajen sai ka sa password ɗin da ba za ka manta ba. Ni bari in sa sai in sa @ yawwa sai ka danna complete. Kun ga ya ce you have registered successfully. To abin da za ka yi next shine sai ka zo kasa gashi profile. Ka zo profile. A sama gashi wani waje my profile sai ka taɓa. In ka zo zai nuna ma haka sai ka danna security authentication. Yawwa sai ka zo ka danna mobile phone number or email verification. Yawwa sai ka cike nan wajen. Nan misali sai ka sa sunanka. Nan ka sa number wayanka. Sai nan ka sa NIN number ka. NIN number ka za ka sa 1 2 3 4 5 6 7. Misali ni misali nake bada nan sai ka sa bank account naka, misali nawa gashi haka. Sai nan misali ka taɓa access bank, sunan bankin ka za ka sa. Nan misali bank branch naka a Lagos na buɗe. Misali haka Lagos a Island sai ka sa sai ka danna submit. To in ka danna submit insha Allah bayan 24 hours za a yi verifying naka. To haka ake yi.